gayya mata da maza duka kulliya ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk afirikiya na daban muke ba mai jayayya. Tuma masu kallo barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci ga wanda suka datse mu a yanzu muna gabatar da shiri na musamman ne domin cikan Najeriya shekaru 59 da samun 'yancin kai. Shiri ne na musamman da yake mai da hankali akan tattauna abubuwan da suka shafi gina ƙasa da kuma haɓaka ta sannan da duba ga irin ƙoƙarin da 'yan mazanje suka yi mu da muke wannan shekaru ko muke a cikin ƙasar yanzu wace gudunmawa za mu iya bata ga gudunmawa Afirka TV3 nan ta gayyato ƙararru a fannoni daban-daban na rayuwa domin tattauna abin da zai amfani ƙasar. Yau dai muna tare da babban bako ga wanda suke bin mutum farkon shirin a tsofan kwamishinan 'yan sandan jihohin Katsina da Kano sannan wanda ya aiki a hukumar kula da yi matatun arzikin ƙasa ta anniki ko kuma hukumar EFCC a turance wanda ya baiwa Najeriya gudunmawa har zuwa lokacin da shekarunsa suka kai ya aji aiki ya kuma aji aiki. Sannan ga lambanmu nan ta WhatsApp wanda 'yan uwa suna ta san kira amma sun ji muna da bako akan layin to za ku iya rubuto mana ra'ayinku ko ƙarin bayani ko tsokaci ta wannan lamba tamu ta WhatsApp amma banda kira a rubuto nambar kadai. Kai tsaye za mu koma ga shi bakon namu da muka fara shirin da shi domin ɗaura tattaunawar tamu daga inda muka tsaya a wa'annan mintuna da suka rage mana insha Allahu za mu karu da abubuwa da dama don haka mu kasa kunne masu kallo da saurari. Ranka daɗe kwamishina Muhammad Wakil barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Masha Allah, na gode. Yawwa. To ranka daɗe kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun ɗan yi magana akan cewa cikin matsalolin da ka iya shafan jami'an tsaro wajen su gaza yin aikin su 100% akwai matsalar horasu kayan aiki da kuma horaswa. Akan batun horaswa mun yi magana kan cewa a lalle horon da ake badawa ya yi kaɗan ko wa'anda ake ba horon ya yi kaɗan sannan sarki goma zamani goma yanayi yanzu ya canza. Ka faɗi cewa su kansu wa'annan masu aikata aikin criminal suna aiki da wa'annan kafafen yanar gizo har ka ba da misali da matashin ɗan sandan da kayan aiki suka sa ya yi fice to wa'anne bayanai za ka ƙara mana kuma muka tafi hutun rabin lokaci. A'a to ka san shi ɗan sanda fa mutum ne yana da bukatu yana jin daɗi yana shan wahala yana abun nan to ɗaya daga cikin ban sani ba ko za mu sa wannan a cikin kayan aiki ne kula da jin daɗi da ruwan rayuwar shi na'am da jin daɗin rayuwarsu in ka je ka zagaye barikin 'yan sanda kam a Najeriya ni da inda na sani wato in ka ga inda suke kwana abun nan sai ya baka tausayi gaskiya ne abun sai ya baka tausayi ga gun datti wasu in suka shiga aka ce ma mutane ke kwana a gun ba za a yadda ba ka gane ko to sannan ya kamata albashin su ma a kyautata musu ko da yake yanzu gwamnati ta riga ta kyautata albashi saura a fara karba ko amma an fara karba Allahu alam amma dai sha'anin gun kwanan su sha'anin albashin su yana da kyau a sake kulawa da wajen. Akwai inda gidan 'yan sanda suka yi fice wanda yake abun alfahari ne shine wajen makarantu. Wato muna da makarantu na 'ya'yanmu wanda yake gaskiya suna da kyau in ka duba da abubuwan da ke faruwa yanzu. Makarantu da asibitoci alhamdulillah rabbil alamin. Amma wajen kwana da wasu abubuwa wanda yake ya kamata a yi musu idan abubuwa sun faru wanda yake na kan tsari to ya kamata kullum a yi kokari a fi da wa'annan abubuwan. To wannan duka kuɗi ne, kuɗi kuma ba 'yan kaɗan ba, kuɗi masu ɗimbin yawa. Don ina jin a Najeriya dai ba wata ma'aikata da take da jama'a da ya kai gidan ɗan sanda. Kuma yanzu ana ta kokari saboda karancin da aka yi ana kokari a ƙara za a dinga ɗaukan mutane kamar 10,000 daga sa'i zuwa lokaci
a duk to shekara. ka gani yana da kyau a fitar musu da hakkinsu wanda zai kara musu ƙarfin gwiwa. Gaskiya ne. Misali idan mutum ya mutu ko ya rasu akan aiki, to ya kamata a yi wani abu na musamman ko dai da an fara. Yana da kyau a mai da hankali da shi. Gaskiya ne. Yanda wanda yake raye zai sadaukar da ransa, ya san in ya mace za a iya kula da iyalansa. Ranka daɗe kusan gaskiya alhamdulillahi ko a nan shiri ya haƙa shirin ta cimma ruwa. Tunanin kawo irin ku a cikin wannan shiri shine ƙwarewarku da kuma ƙoƙarin fito da gaskiyan al'amari duk inda take. Ka yaba ma gwamnatoci na sama wajen kula da makarantunku da asibiti. To muna fatan kuma shekara idan Najeriya ta cika shekara 60 mu ji kuma cewa gidajen 'yan sanda kusan sun fi kowane gida a kowane GRA na kowace jiha kyau insha Allahu. Ranka daɗe bari mu ɗan koma layinmu na WhatsApp domin ganin abin da masu kallon mu suke cewa don mun ba su dama tun da muka dawo rabin lokaci. Wannan mai rubutu ke cewa assalamu alaikum, sunana Abubakar daga Najeriya. Ina taya Sifi Wakili murnar samun wannan mukami da ya yi na musamman a jiharsa ta Gombe, kuma muna fatan ya yi amfani da wannan dama wajen ba da shawarwari akan yadda za a ceto Najeriya gabaki ɗaya. Ya ɗan yi rubutu da ɗan tsayi amma kusan a takaice ga abin da rubutunsa yake cewa saboda yanayin mutanen da suke shigowa. Sai wannan ke cewa ina so Singham ya kasance mai baiwa IGP da kuma Buhari shawara akan biyan albashi kamar yadda aka alkawaranta ba tare da an rika samun matsala ba. Wannan kuma ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi Africa TV3 muna muku fatan alheri. Mai magana Ibrahim Khalil daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Ina yi wa babban bako barka da zuwa kuma ina taya shi da addu'a Allah ya bashi nasara akan wannan sabon aiki da aka bashi. Masu kallo suna rubutu da dama amma a ciki akwai wanda ya ce yana son ka zama mai ba da shawara ga inspector general na 'yan sanda na kasa da kuma shi shugaban kasa kan shi, kuma har ya kama suna. To ko da dai ba office ba ne, ranka daɗe kusan dama ce akwai kiran da za a iya yi sai a yi, kuma kiran da ake yi tabbas muna sa ran yana kaiwa gare su, kuma inda suke yin daidai kuna faɗa wannan ma alama ce ta adalci naku. Allah ya saka da alheri. Amin. Shi ranka da kafin nan bari mu dan kara wannan mutumin da ke cewa sunan shi Muhammad daga Adamawa. Ya ce assalamu alaikum, muna yi wasifi wakili barka da zuwa wannan zaure, kuma muna so ya sake ba da lokaci saboda ba da shawarwari kamar yadda kuke gayyato mutane suna ba da shawarwari a wannan tasha. Insha Allah masu kallo muna muku alkawari daga wannan lokaci sifi kofa shi buɗe take wajen amsa gayyatar mu inda akwai dama da kuma ba da shawarwari kan abin da zai amfani al'umma ga baki ɗaya. Ranka daɗe bari mu dawo, in muka ce za mu biyo mu wa'annan sakonni to lokacin tashi zai yi ba mu kai ga gama su ba. Ranka daɗe malaman sanin halayyar ɗan adam suna cewa babba da yaro kowa yana buƙatan ka inganta mai rayuwa. In yaro ne domin ya yi karatu yadda ya kamata, in babba ne domin ya yi maka aikin da ya kamata. Ka taɓo batun inganta muhallin 'yan sanda da sauran ma dai jami'an tsaro. Na biyu mun taɓo batun a lokacin da Allah ya karɓi rayuwa a kyautata ma iyalansu da suka bari a baya. Shin ana ka hange ranka da wannan wani tasiri zai yi kuma wani ƙarin ƙarfin gwiwa zai musu akan aikinsu? Da Allah ya haƙuri ka sake tambayar nan. Tambayar ita ce mun taɓo cewa tasirin da zai yi. Tasirin da me zai yi? A inganta musu muhalli, kula da rayuwar 'ya'yansu, idan kuma Allah ya karɓi rayuwarsu a kula da abin da suka bari a baya. Shin hakan akwai wani ƙarin ƙarfin gwiwa da zai musu da kuma tasiri? Kwarai kuwa. Ai shi duk inda ka ba wa mutum hakkin shi, to shi zai samu ƙarfin gwiwa na jajircewa ya ga lalle ba abin da ya faru sai ya yi aikinsa ya kai kala.
saboda me saboda an fitar masa da hakkinsa shi kuma ya rage fitarwa al'umma da hakkinta al'ummar da za ka fitar mata da hakkinta da ƙarfinka da hankalinka da tunaninka wani sa'in ya kama hadiranka to idan akwai shiri na musamman wanda dama mutuwa dole ne to maimakon mutum ya yi mutuwan banza da wofi ya gari ya yi mutuwa mai albarka gaskiya ne me ya mutuwa mai albarka ka mutu kana kokarin ka yi aikinka tsakaninka da Allah wannan in kai irin wannan mutuwa wale hamd ka gane ko to ɗaya daga cikin abubuwan da zai ƙara wa mutane ƙarfi shine su tabbatar da cewa in wani abu ya same su misali ba ga mutuwa ba kawai misali in sun je za suka gamu da yan fashi da makami ko suka gamu da yan garkuwa da mutane a jiki a wajen musanyen wuta aka harbe mutum misali a kafa Allah ya sauka ko to ya zamana hukuma ta ɗauki nauyin rashin lafiyar sannan ta kula da shi ta ba shi kulawa na musamman ta kula da haga abubuwan da yake wa iyalinsa ya danganci yadda lamura suke sai za su ciro mutum wannan to gobe dan abokinsa ma ba zai shakka ba don ya san ko wani abu ya same shi to akwai mafita gaskiya ne to ba wai don wannan kawai mutum zai yi ba a'a zai yi dama ai ya kamata ka shiga aiki ka san me aikin ka san abubuwan da zai iya biyowa a cikin aikin cinikin aikin kenan in ka shiga aikin dan sanda ka san cewa a aikin dan sanda komai na iya faruwa mutum na iya rasa ransa mutum na iya rasa lafiyar shi mutum na iya rasa abubuwa da dama ko mutum zai samu abubuwa da dama mutum zai yi nasara kan barawo mutum zai yi nasara kan dan fashi mutum zai ba da tsaro to saboda haka mutum ya dama ya duba ya gani ya san cewa to in abu ya faru haka ma abu bakin ciki dawo mun san abu da iya faruwa ne gaskiya ne yawwa ranka daɗe ana ta nuna mana cewa abin da ya rage mu na ɗaya taron shirin bai wuce minti ɗaya ba saƙonin da suke ta shigowa suna da muhimmanci amma bari in karanta guda ɗaya da ya fito daga jihar ka yake cewa assalamu alaikum Africa TV ina yi muku fatan alheri daga shugaban kungiyar makera na jihar Gombe Alhaji Garba Muhammad Tukur sannan ya sake tabbatar mana cewa sifi wakili dan jihar Sane ta Gombe haka zalika sai mai cewa ina yi muku fatan alheri sannan ina yi wa bakonku barka da shigowa wannan fili wannan yake cewa kamar yadda sifi ya nuna a baya ina fatan a yanzu ma zai fi haka kamar yana magana a sabon matsayin da aka samu yadda kuka yi shugabancin rundunar 'yan sanda a jihar Katsina da kuma Kano Allah ya sa a yi abin da ya fi haka amin ranka daɗe generally wani kira ake da shi ga su masu mulkin Najeriya a yanzu wajen haɓaka ɓangaren tsaro ga kuma su kansu al'umma wajen taimakawa akan wannan tsaro ya tabbata wanda da wannan kira naku ne za mu rufe tabarmashin. To, kira kuma lokaci ya wuce amma kiran yadda yawa amma na daidai duk wanda Allah ya ba shugabanci kowane irin shugabanci ne ya san cewa amana Allah ya ba shi kuma Allah nan zai tambaye shi amanan nan ranar gobe kiyama hakkun ba shakka ya kai ba wani shakka ba gargada ba wani batun aƙida ba wani batun bambancin menene babu shi hakkun duk wanda Allah ya zaɓe shi ya ga dama don ganin daman Allah ne har Allah ya bashi wani mukami kowane irin mukami ne kuwa kowane cikin gidanka ne to amana Allah ya baka kuma Allah zai tambaye ka amanan nan to saboda haka in muka samu matsayi mu tabbatar da cewa amana ne mu yi ƙoƙarin sauke amana in muka yi ƙoƙarin sauke amana to za a samu nasara fiye da duk yadda ya kamata domin ba abun da zai hana ka saukar da wannan don kasan cewa fa ba wani ne zai tambaye ka ba a'a Allah ne zai tambaye ka kuma lokacin da Allah nan zai tambaye ka ba zai fa tambaye ka a duniya ba don duniya akwai abun da ake kira sifanta za ka iya yi na biyu za ka iya Allah na tuba ka gafarta min gobe ka zama mutumin kirki ka yi ta aikata aikin alheri to matsalar shine za a tambaye mu a lahira ne a lahiran nan ba dawowa balle ka sake ke istighfar ke aiki masu kyau so saboda haka duk wanda Allah ya ba shugabanci daga sama har ƙasa mu san cewa amana Allah ya bamu
kuma Allah zai tambaye mu. Saboda haka abin da ya shi mana sauki shine idan Allah ya bamu shugabancin nan mu yi kokari gwargwadon hali na dan adam, mu yi kokari mu sauke amana. In muka yi kokarin sauke amana ko haƙƙun Allah zai taimake ka kuma za ka sauke amana. Kuma ya zama wajibi a mutanen gari da al'umma su yi kokari su yi biyayya ga hukuma, su yi kokari su ba su haɗin kai, su san cewa ba mai iya hannu ɗaya ba ya ɗaura ɗaki, dole sai an taru sannan ake iya ɗaura ɗaki. Da mu jami'an tsaro da shugabanni da mutanen gari dole mu haɗa kai mu zama tsintsiya maɗaurin ki guda, sannan za mu samu nasara. Sannan daga ƙarshe yana da kyau gwamnatoci su yi ƙoƙari su ga cewa an samu abubuwan aikin yi, an samu masana'antu, an sama wa mutane abun yi, ko dai ba a samu kowa da kowa ba wanda yake ba zai yi ba, amma dai a yi ƙoƙari a ga cewa an samu masana'antu, mutane sun samu abun yi. To da dama za ka ga cewa wayanda suke irin wayannan laifuka duk da yawansu ba za su yi ba. Don akwai lokacin da na kama wani ɗan kwaya a sel ɗina a Kano, na je zagaye sai ya ce min Singham, ni ka bani ko sharon ofis ɗinka ba za ka sake kama ni ba. To kaga abun ya sa ni tunani kwarai da gaske, domin kaga da ya ce min rashin aiki shi yasa yake abubuwan da yake yi. To ashe kaga akwai waɗanda idan sun samu abun yi, insha Allah irin waɗannan laifuffukan da dama ba za su yi, wanda kuma ya yi da gangan to shi kenan, dama shi yasa ɗan sanda yake nan, shi yasa kotu take nan, shi yasa yari yake nan, sai a kama a hukunta shi daidai laifin da ya yi. Da fatan Allah ya shirye shi. Amin. Kaji kiran da zan yi kenan. Kuma a ci gaba da addu'a. Don in muka ce mu kaɗai mun iya, mun bar Allah, to Allah zai bar mu da iyawanmu. Amma in muna ƙoƙarin mu kuma muna addu'a, to Allah zai sa mana hannu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Amin. To kaji kira na kenan. To mun gode sosai, ranka daɗe, kuma sai ka sake jin mu a wani shirin na daban. Yawa masu kallo, duka abin da ya saka kenan a cikin wannan shiri. Muna yin godiya ta musamman ga mai girma Sifi Muhammad Wakili, tsohon kwamishinan 'yan sanda da jihohin Katsina da Jigawa a tarayyar Najeriya, a bisa wannan gudunmawa da ya bada. Allah kuma ya sami amfani da wannan kira nashi, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa ma wannan shiri, tun daga Ammar Tajidin da ke ɗaukan hoto, da kuma Ibn Majah da ke kula da na'urar sauti, Muhammad Ibrahim da ke kula da haskaka wannan shiri, da kuma abokin aiki Yahya Ahmad da Thalith Abba Thalith da suke ta tallafa ma wannan shiri. Har yanzu a bayan fage shirin ya samu tallafawa ta shugaban kula da shirye-shirye na gamayyar tashoshin Afirka TV gaba ɗayansu, Malam Mutane Musa Magawata. Amma da dukkanin waɗannan da na kira, musamman Jamal Tom, Baban Muhammad da ke jagorantar shirin a halin yanzu, muke cewa ku kasance da shirye-shiryen Afirka TV3 a ko da yaushe, kuma insha Allah gobe ma da misalin karfe 9 daidai agogon Najeriya ne za ku ji mu da wata tattaunawa da wasu daga cikin masana, domin koyar da mu da kuma tunatar da mu akan abin da ya shafi kishin kasar mu da kuma gyara ta, musamman irin wannan lokaci da ke cika shekaru 59 da samun yancin kai. Ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya, ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk Afirikiya, na daban muke ba mai jayayya. Allah ya yi mana baiwarsa a ƙasar mu, ta'ala ya kimsa, ni'imar sa a kurkusa ko nesa, ya fifita mu a bayinsa.